dalla-dalla kamar yadda za ku ji kanun labaran. Majalisar Dattijai ta dawo bakin aiki bayan hutun makonni. Kana kuma gwamnatin Najeriya na shirin Saida NNPC. Dattawan Arewa sun gargaɗi mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo kan mummunan kalamansa kan Najeriya. Shugaban mabiya mazhabin Shi'a a Najeriya, Sheikh Ibrahim Alzazzaki ya ja kunnen jami'an tsaro kan su daina fakewa da shi suna takurawa al'umma da sunan tsaro a jihar Kaduna. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana cewar tun farkon mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba fara da sa'a ba, shi yasa komai yake ƙara taɓarɓarewa. Idan muka koma a ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji labarin cewa ECOWAS za ta yi zama na musamman kan ƙasar Mali biyo bayan naɗin sabon firaminista da aka yi. Ƙasar Iran ta sake ƙera makami mai linzami mai cin zango sama da kilomita 700.